Wa alaikum assalam. Wasu nau'in mutane da za su misali su wasa ci wuta wasa ci aljanna wasu na tsakiya. Wato idan na fahimta kamar bayanin mutanen da zai zamanto in an je hisabi a ranar lahira su ba a kai su wuta ba kuma ba a kai su aljanna ba, haka ne suna tsaka-tsaki, wanda wasu daga cikin malaman tafsiri suke cewa su ake cewa ashabul a'raf ko wa bainahuma hijabun wa 'alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum wa nadaw ashabal jannati an salamun alaikum lam yadkhuluha wa hum yatma'un. Daka sai da yawa wasu malamai na tafsiri wajen fassara su wane ne ashabul a'raf sai suka fassara cewa su ne mutanen da a hasanarsu ta yi daidai da sayyi'arsu. An kalli ɓangaren hasanarsu sai a ga lallai zai yi su iya tafiya aljanna, daga an duba ko ɓangaren sayyi'arsu ya ga ai zai yi su iya tafiya wuta. Kaga ya zama na cewa su a nan sun yi ɗa'a, a nan kuma sun yi saɓo. Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an kenan ko sun cakuɗa, sun yi ɗa'a kuma sun aikata saɓo. Daga sai ya zamanto an aje su tsaka-tsaki. Su in an kalli ɓangaren saɓonsu kamar 'yan wuta ne, sun kai su shiga wuta. In an ambaci ɓangaren wato ai ɗa'a su sai 'yan aljanna kamar sun kai su shiga aljanna, sai aje su a tsakiya. Wanda daga ƙarshe dai za su ma a yi musu afuwa sai a shigar da su cikin aljanna gabaki ɗaya. Mun gane ko? Da haka idan sun kalli 'yan aljanna sai su dinga mun sallama saboda kwaɗayi da suke ko za a kai su cikin aljanna. Shine lam yadkhuluha wa hum yatma'un, wato ba su shiga ba amma kwaɗayi suke yi. Idan ko suka waiwaya ɓangaren 'yan wuta sai su dinga magiya suna addu'a kar Allah ya kai su cikin wannan wuta. To ƙarshe dai Allah tabaraka wa ta'ala zai amsa addu'arsu da buƙatarsu kuma ya yi musu alfarma sai ya shigar da su gidan aljanna gabaki ɗaya. Mun gane ku? Amma ba za a dawwama a ce wani mutum ya tsaya shi bai kai aljanna ba, shi bai kai wuta ba, kuma an gama hisabi. A'a, in ka ga mutum an yi hisabi to ɗayan biyu ne, ko dai yana gidan wuta ko yana gidan aljanna. Allah ya kai mu aljanna. Wa alaikum salam wa rahmatullah.